din kayya garin al'umma mai dala da gauran dutse dole uwasa jihar Kano ilimi a garin Kano malamai na jihar Kano dukiya a garin Kano gayu fa akwai a jihar Kano mata a garin Kano zo ku garin Kano jini ba ma kyama ba mu wariya a jihar Kano ku zo ku garin Kano ba ku zo ku garin Kano Allah yayi mana baiwa arziki akwai a jihar Kano ladabi da biyayya ga girmama shugabanni Kano ba ma jayayya Kano birnin dabo karshe Kano birnin dabo karshe Kano tumbin giwa ko da mai ka zo an fika ku zo ku garin Kano dan uwa ku zo ku garin Kano Kanan mutada babban gari mai dimbin tarihi kasuwannin jihar Kano kasuwar kurmi Kano mai dimbin tarihi dole ne in yi muku jinjina kwari da zunga ina kira sabon gari na yi muku jinjina dai ciniki ne ko ina an san ku a duniya ko far ruwa ban mance ku ba da walau jinjina kasuwannin garin Kano an san ku da karɓar jama'a Kano birnin dabo karshe Kano birnin dabo karshe da babban gari mai dimbin tarihi kidaman sarakuna daban daban fa a yau a jihar Kano tun bayan jihadin jarumin Usman dan podiyo tun sarki Sulemanu har zuwan Sa'adu Bayero sarkin talakawa dole ne in yi maka jinjina karkuwa na kanawa dole ne in yi maka jinjina Aj'ato Bayero Aj'ato Bayero me isan addini Allahu ya karo daukaka akwai sana'o'i daban-daban fa a yau a jihar Kano Kano mun rike noma kiwo kuma mun rike jima inda fa ka zo Kano dole ne in baka gurasa bugu dare ni an san mu Kano mai ibadala ko fofi akwai a jihar Kano